Rahotanni sun bayyana cewar Rock ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A ranar Litinin aka hangi mahaifin Rock, ɗan ƙasar Brazil da wakilinsa, inda suka dira a birnin Barcelona domin cimma yarjejeniya ta sayen ɗan wasan. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ɗan wasan ta bayyana cewar tana son euro miliyan 40 zuwa 50 akan ɗan wasan Rock domin barinsa ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A nan kuma wakilan Inter Milan sun kalli ɗan wasan gaba na Newcastle United a fafatawar da suka yi da Manchester United a ranar Lahadi, wato Saint Maximin. Akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta ɗauki ɗan wasan domin mai gurbin Lautaro Martinez, wanda ake ganin zai bar club ɗin. A nan kuma sabunta kwantaragin Kylian Mbappe da Paris Saint-Germain. Hukumar Paris Saint-Germain ta ayyana cewar za ta biya euro miliyan 60 a duk ƙarshen kakar wasa ga ɗan wasan tawagar ƙwallon ƙafa ta Faransa Kylian Mbappe, inda kuma za ta dinga bashi euro miliyan 6 a duk wata, kamar yadda rahotanni ya bayyana har kwantaragin ɗan wasan ya ƙare. Na tattauna akan sayan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗan ƙasar Faransa Benjamin Pavard mai shekaru 28 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke muradin sayan ɗan wasan a ƙarshen kakar wasanni mai zuwa. A nan kuma akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta yi zawarcin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City, wanda ta sallama Brendan Rodgers, kamar yadda wani rahotanni ya bayyana. A nan kuma rahotanni sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana tattaunawa da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Belgium Yuri Tillemans mai shekaru 25, wanda kwantaraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City a ƙarshen wannan kakar wasan, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa Manchester United da Chelsea da Arsenal suke zawarcin ɗan wasan ɗan ƙasar Belgium. Messi ko Ronaldo? An tambayi ɗan wasan Arsenal Granit Xhaka wanne yake so a cikinsu. Xhaka ya bayyana cewar ina son Cristiano Ronaldo ne saboda yana aiki tukuru. Yana aiki domin ganin kasancewarsa ɗan wasa babba, kuma Cristiano Ronaldo duk da shekarunsa hakan baya hana sa buga wasanni kuma da zura kwalakwalai. Ni masoyi ne ga Cristiano Ronaldo, inji Granit Xhaka. Antonio Rudiger da Mariano Diaz a shirye suke su fafata a wasan El Clasico. Antonio Rudiger, wanda ya sami rauni a gwiwarsa, tare da Mariano Diaz sun dawo atisaye su kaɗai a ranar Litinin, inda suke shirye-shiryen buga wasa na Copa del Rey a zagaye na biyu da Barcelona da Real Madrid. Manchester City za ta samu cikas wajen zawarcin da take wa Rafael Leon na AC Milan. A cewar wata jarida, ɗan wasan da Manchester City ke nema, Rafael Leon, zai sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Kwantaragin ɗan wasan na ƙasar Portugal, wato Rafael Leon, zai ƙare a shekara ta 2024, inda ɗan wasan ya yanke hukuncin cewar zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, inda ɗan wasan zai sabunta kwantaraginsa nan da ba da daɗewa ba, tunda dai an cimma yarjejeniya. A nan kuma rahotanni sun bayyana cewar Arsenal na tunanin zawarcin ɗan wasan Everton ɗan ƙasar Ingila Dominic Calvert-Lewin a cikin kasuwar saye da sayarwar 'yan wasa ta nan gaba. Da ƙwallon ƙafa ta Manchester United yanzu ta tabbatar da ɗan wasanta na ƙasar Ingila Luke Shaw ya sabunta kwantaragi wanda zai kai shekara ta 2027. Ɗan wasa Luke Shaw, wanda mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya yaba, kuma ya ce ɗan wasa ne mai hazaƙa, saboda haka suna so ya ci gaba da fafata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To tuni dai Luke Shaw ya ƙara kwantaragi wanda zai ƙare a shekara ta 2027. A nan kuma wasu rahotanni sun bayyana cewar yanzu ƙungiyar PSG da ɗan wasa Messi suna dab da warware kwantaraginsu yanzu haka, bayan da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain suka yi masa ihu a wasan da suka yi a daren jiya Lahadi, inda ɗan wasan ake ganin zai iya barin kulob ɗin. A nan kuma tauraron ɗan wasan Senegal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Sadio Mane ya raba kayan abinci a ƙauyensa da ke ƙasar Senegal.